To jama'a assalamu alaikum. Na yi shawarar na yi wannan bidiyo saboda maganganu da nake ji a game da ni kaina cewa Allah ya karbe ni, ma'ana na rasu kenan. To ina tabbatar da masoyana da kuma dukkan 'yan Najeriya da dukkan duniya gaba ɗaya ma cewa ina nan lafiya ta lau kuma ban mutu ba da raina. A halin yanzu ina nan London. Abin da ya kawo ni na gama yau sati 3 kenan ko 4, kuma rashin jirgi ne ya hana ni koma Najeriya. Saboda haka ina so in tabbatar da 'yan uwa cewa ina nan da raina kuma da lafiyata, kuma insha Allah zai bani tsawon rai, domin dukkan irin waɗanda ake irin wannan sharurrukan Allah kan ba su tsawon rai. Kuma addu'a ta ga 'yan Najeriya shine Allah Ubangiji ya ɗaukaka ƙasarmu, ya haɓakar da arzikin ƙasarmu, sannan kuma ya ba wa mutane lafiya. Sannan kuma wannan annoba da ake fama da ita, wato covid-19 ɗin nan, ina roƙon jama'a su kiyaye dukkan dokokin da aka sa domin kada su haɗu da ita ko kuma ita ta haɗu da su. Kuma ina yi wa 'yan Najeriya fatan alkhairi. Dukkan waɗanda suka rasu Allah ubangiji ya ji kansu kuma Allah ya gafarta musu. Na gode ƙwarai da gaske. Ni ne Gali na Abba.